Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku barka da zuwa wannan class, wannan financial class da na ba mu suna capital generator. Ma'ana hanyar da za ka iya sama ma kanka jari wanda za ka iya dogaro da kanka, ka iya yin duk wata sana'a da kake fatan ka yi. Menene ya sanya aka kira wannan class ɗin capital generator? Dalilin shi ne mutane da dama suna son su yi digital marketing amma rashin kuɗi ya hana su. Ni mai magana sunana Aliyu Nura wanda kuka fi sani da Alifather Network ko kuma Alifather. Ina mai tabbatar maka cewa a ƙarshen bidiyon nan za ka tabbatar da cewa an yi maka nisa sosai da ba ka samun kuɗi da wayar hannunka. Me za mu koya a cikin wannan class ɗin? Abubuwan da za mu koya suna da yawa. Zan zayyano su a taƙaice. Kafin na fara lissafo su, ga tambayoyi zan yi maka. Ina so a ƙarshen bidiyon nan ka iya amsa tambayoyin nan da kanka. Mutum nawa ka sani yana da matsala a NIN National ID? Mutum nawa ka sani cewa ya manta NIN ɗin shi kuma ya kasa iya dawo da ita da kanshi sai ya biya kuɗi an dawo mashi da ita? Mutum nawa ka sani bai san ainihin wani irin bayanai ne akan BVN ɗin shi ba? Mutum nawa ka sani yake so ya iya sarrafa account ɗin shi na TikTok ya kawo mashi kuɗi? Mutum nawa ka sani wanda yake so ya koyi affiliate marketing? Mutum nawa ka sani wanda yake so ya koyi graphic design, ya koyi yin flyer ne, sticker, invitation card da kuma musamman invitation card mai motsi wanda za ka ga yana sassoyawa mai kamar bidiyo wanda ake shi in form of video? Mutum nawa ka sani wanda yake neman hanyar da zai na samun kuɗi da wayan hannun shi? So, in dai har ka san mutane da yawa suna da irin wannan matsala, to idan ya zamana cewa duka waɗannan matsalolin za ka iya solve ma mutum su ba tare da ka kashe ko naira ba, duka wannan ayyukan ba sai ka mallaki kayan printing ba. Yanzu zan lissafa maka courses ɗin da za mu yi. Abu na farko shi ne NIN service. Duk wani abu da yake da alaƙa da National Identification Number. Misali mutum ne ya manta NIN ɗin shi, ya manta NIN number, ta yaya za ka iya dawo mishi da shi wannan NIN number? Misali by using amfani da phone number da ya yi amfani da shi gurin yin wannan NIN ɗin. Kuma za ka iya accessing wannan a kuɗi farashi ƙasa da naira 200. Sannan yaya za ka iya maida ma mutum NIN number shi ka maida mashi plastic card kamar yadda ake yin premium plastic card, ko kuma ka iya mashi generating kowane irin slip na NIN shi ma duka har ka maida shi wannan katin a kuɗi ƙasa da 500 naira, wanda idan har za ka iya yin wannan a ƙasa da 500 naira, wanda kuma katin nan ana yin shi akan kuɗin da ya kai 2000 naira above, so kaga za ka iya samun duk idan kama mutum ɗaya za ka iya samun 1000 above har ma 1500. Then abu na gaba, yaya za ka iya gyara mutum matsalan da yake da shi a NIN? Canji suna ne, canji date of birth. Sai abu na gaba za mu yi magana akan driver license. Ta yaya za ka iya mutum generating driver license ɗin shi idan ya ɓace ko ya samu matsala da shi? Then BVN verification. Ya za ka iya mutum verifying na BVN ɗin shi, ka iya fiddo mashi duka details, ya san details ɗin shi na BVN, har shi kan shi National ID card mutum ya sanin date of birth na shi da duk wani abu da yake da alaƙa da wannan NIN ɗin. Sai abu na gaba, meye ya sanya ba ka samun kuɗi da TikTok account ɗinka? Ta yaya za ka samu TikTok account da za ka iya samun kuɗi da shi? Ma'ana foreign account. Yaya ake creating foreign account? Foreign account irin account ɗin nan na USA da UK, misali na Ingila ko America, kusan su ne ake yin amfani da su, ana samun kuɗi da su. To ta yaya ake creating ɗinsu? Kun san idan mutum ya iya creating ɗinsu, ana creating ana siyarwa, so zan koyar da ku yadda za ku creating TikTok account na foreign account. Then abu na gaba, graphic design, invitation card, flyers, stickers. Ta yaya ake yin wedding invitation card? Admission ne za ka yi ma wani, za ka yi ma aikin wata makaranta ne, sannan certificate ne za ka yi, duka for free za ka yi wannan aikin, kuma very professional work za ka yi. Kamar misali
duka waɗannan da kuke gani ayyuka ne da aka yi ko na yi a ƙarƙashin mentorship ɗina. So sai abu na gaba, affiliate marketing. Ta yaya ake yin affiliate marketing? Affiliate marketing a bonus zan ba ku shi. Yaya za ka yi rijista na affiliate marketing? Ya za ka zama affiliate marketer? Ya za ka fara affiliate marketing? Haka iya promoting product ba tare da ka kashe ko naira ba. Ba tare da ka yi purchasing cost ba. Ta yaya za ka yi affiliate marketing? Amma kuma har ka yi success a ciki, ka cimma duk abin da kake so a affiliate marketing. So wannan shine dalilin da ya sanya na ce wannan zai zama very profitable course a gare ku. Saboda duk abin da za mu koya a ciki hanya ne wanda kai tsaye yana kawo kuɗi, kuma mun sani cewa muna da matsala a kansu. Tun daga national ID, BBN, social media marketing, yadda ake samun kuɗi a kan social media, sannan affiliate marketing da kuma graphic design ɗin. Ta yaya zan yi invitation card, video invitation card, irin card ɗin nan na gayyatan biki ko wani program haka wanda za ku ga in form of video yake. Ta yaya ake yin shi duka zan koyar da ku. Sannan kuma duka wannan mentorship ɗin as a course sai aka sanya cewa duk wanda zai yi shi zai purchasing course, kamar yanda ake purchasing course na mentorship na duk wani other digital services, duk wani digital marketing. But saboda na kira shi da capital generator, hanyar da ake samun kuɗi, so ina so na rufe gap ɗin da aka samu a cikin digital marketing. So tari mutum ne zai zo ya ce maka yana so ya koyi affiliate marketing ko abu kaza, idan ka kawo mishi course ka ce sai ya sayi course, sai ga bai da kuɗin da zai sayi course ɗin, wanda a ƙarshe yana so kuma zai rasa. Wannan shine dalilin da aka sanya wannan course ɗin za a sayar da shi akan 5,000 naira only for now. Idan har ka shirya ko kin shirya koyon wannan courses ɗin, saboda ba course ɗaya bane ba, dukkaninsu kowane mazaunin course ɗaya yake, amma a haka duka na haɗe su na dunkule su a guri ɗaya na kira su da course, shine capital generator. So duk wanda ya shirya zai koyi wannan course ɗin, abinda za ka yi shine kai purchasing course, ka sanar da ni cewa ka shirya za ka sayi course. Idan ka sayi course zan tura maka course. Idan kuma daga kasuwa ta sela ka siya, ko sales rocket ko kuma Valpost, duk kasuwan da ka siya course, ka tsaya kai watching, ka kalla videos, wannan su ne course naka. Already duk abin da za ka koya na zauna na yi shi in form of video mai kama da wannan, sai dai ita wancan kana ganin abin a aikace ga yanda ake yi, ga yanda za ka yi abu kaza, komai step by step, yanda guide ne yanda ake yin shi. Wannan shine course, shine abin da za ka siya. Aiki da zan yi ni kawai shine idan ka siya course, maybe akwai abin da baka fahimta ba, sai ka zo a group ko kuma kai tsaye ka same ni a DM ka tambaye ni. Amma kuɗin course 5,000 ne, kamar yanda muke sayan sauran courses, wanda duk course ɗaya muna sayan shi a 10,000 ko 15,000 ko abin da ya kama da haka. Duk wanda ya taɓa sayan wani digital course ya sani. So a wannan lokacin duka irin waɗannan digital courses ɗin na haɗe su a guri ɗaya, a maimakon ka saye su a 10,000, wanda misali ƙwara abu tara da zaka koya a nan ciki ka saye su wajen 90,000, ko kuma ba 90,000 ba, ka saye shi makila 140,000 ko 130,000 da guntu na haɗe shi a guri ɗaya za ka same shi a kan 5,000 naira. 5,000 naira. Idan ka shirya ko ka shirya sayan wannan course, sai a faɗa min domin yin payment. Yin payment ɗin zai kasance ko dai ka yi manual payment ko kuma ka yi automatic payment. Automatic payment shine wanda za ka sayi course daga kasuwa, ka biya kuɗi a kasuwa, can ka sanya email address naka da details naka su tura maka course a email. Sannan ina so mu sani koma dai a ina ka siya course, ni ke da alhakin na baka mentorship, ni ne zan zo na ba da mentorship akan wannan course ɗin. So baka da matsala in ka siya course a guri na ne kai tsaye na tura maka, ko kuma a kasuwa ka siya. Kawai abinda za ka yi idan daga kasuwa ka siya, daga email address ɗinka, daga email ɗinka za ka yi downloading course ɗin nan. Tunda course na faɗa muku in form of file ne yake, za ku ga videos ne a cikin file ɗin, wanda videos ɗin duka an yi su domin su koyar da ku wannan kasuwancin kamar yadda na ambata. Saboda haka duk wanda ya shirya purchasing
kawai kai tsaye a sanar da ni cewa an shirya za a yi sayi course, so zan ba mutum dama ya yi registration.